ka taso to ka wuce Planet Voyage. Tafiya cikin jin daɗi ba gajiya komai nisa. Mai tafiya idan ka taso to ka wuce Planet Voyage. Tafiya cikin jin daɗi ba gajiya komai nisa. Mai tafiya idan ka taso to ka wuce Planet Voyage. Tafiya cikin jin daɗi ba gajiya komai nisa. Sanda ka tashi muna gartuwa yawon da ko ɗaukar haya kamfani kawai ku kira mu. Motocin mu suna yawo kowanne gari ne, mu masu fita ne kowane time mu ne. Kamfanin mu yana ko a ina sabbin motoci muka kawo. Mai tafiya idan ka taso to ka wuce Planet Voyage. Tafiya cikin jin daɗi ba gajiya komai nisa. Planet Voyage muna tashi kan ka'ida, daga yawon da muna ɗaukar na Duwala, sannan daga Duwala muna kaiwa yawon da muna nan Beretuwa mu ɗauka har yawon da. Reserve in za ka yi sai ka kira lambar Planet Mai Voyage. tafiya idan ka taso to ka wuce Planet Voyage. Tafiya cikin jin daɗi ba gajiya komai nisa. Tun daga karfe 8 safe kwai mota a Planet Voyage, 11 ma kwai mota har zuwa karfe 5:11 na dare kwai mota. Daga nan Beretuwa har da gari Yawunde, har da Kilmatizar a motocin mu ku zo za ku ji daɗi. Mai tafiya idan ka taso to ka wuce Planet Voyage. Tafiya cikin jin daɗi ba gajiya komai nisa. Akwai gun hutawar fasinjoji namu da VIP in kana so a Planet namu. Kyakkyawan tarbo za a ma a Planet namu. A Planet Voyage za ka ji daɗi namu. Inda ka bi motar mu a ranar za ka ji daɗi ba kare. Mai tafiya idan ka taso to ka wuce Planet Voyage. Tafiya cikin jin daɗi ba gajiya komai nisa. Planet Voyage ta yi ita ce motar mu, daga ni har dangina su ne zaɓin mu. A Planet Voyage kowa ya san kibar mu, mota besi kai dai ka biya VIP da classic malam duk wacce ka so motar ba kare. Mai tafiya